yawa sai di mala bara shine shugaba sallama ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah. Na yi wa Allah godiya da ya ƙara maimaita mana wannan rana wacce take mai ɗumbin tarihi, wacce duk wanda ya san maulidi shehu radiyallahu ta'ala to ana gwama wannan zama ne da maulidi shehu da ake a duk jihar da aka tsinci kai. Na kasance ina bibiyar wannan zama kusan tun 2012 da aka yi maulidi shehu radiyallahu anhu a jihar Niger. Duk ranar da aka zo aka sauka juma'a to ana irin wannan zama a wannan jiha da ake gabatar da maulidi. Ga wani ce tabbatar da lamari da ita wannan mahaɗa ta social media ta Tijjaniya Brotherhood Association lamari ne na Allah. Don duk abin da ya zamanto an fara shi don Allah zai dawwama